السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن هو دن الله دن النبي كلورا أكوي وتساب ورهنيا دا أكي ود أكي وارم متاني أئتا أني بياني نند العربشي نازو إنيش دا هوس سبيد كوا ونسنسو كو كان جدنس يسني أبن دي أكي فاروا ينزشيني زا أبو قوة مكا أويركا أتشي مكا إن دي كورونا تاتبا كاماكا كدن رقم واحد idan corona ba ta taba kama ka ba ka danna ragum 2 idan ka taba daukan allurar corona ka danna ragum 3 baka taba daukan allurar corona ba ka danna ragum 4 idan kuma kana so kai allurar corona ka danna ragum 5 idan baka so kai allurar corona ka danna ragum 6 a duka lambobin da suka zana maka idan ka danna lamba 1 nan take wayarka za ta mutu kuma duk abun da yake wayarka za su janye shi account din bank ɗinka na waya za a janye shi lambobin wayanka za a janye su videos ɗinka za a janye su fotunanka za a janye su duk abin da ka sani a wayarka za a janye shi to baka san me za su je su da wannan abun ba shi karshe dai duka dai sata ce to aka ce muku in dai kunne ya ji gangar jiki ta tsira dan Allah dan Annabi duk wanda bidiyon nan ya zo mishi ya aika shi group group baka san ba mutun nawa zaka taimakawa ba da aika wannan bidiyon kuma duk wanda ya aika wannan bidiyon group group ya yada shi Allah ya mishi albarka